kiyama sura da 75 za mu tashi a kan aya ta 20 wanda zai gaza wani ayar Qur'ani shi ne sai ya liyu dan maulan mu shi ga Usman Bauchi wanda zai fasara maulan mu Sheikhul Islam Sheikh Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu rahimahullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. كلا بل لا يخافون الآخرة كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة وجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. بنجي تبارك وتعالى ina cewa kalla ba haka bane yadda kuke zaton ba haka bane a'a kalla bal la yakhafuna al-akhirah kalla bal tuhibbuna al-ajila abin da ya jawo muka saboda son magaggauciya wato duniya kun fi son duniya magaggauciya akan lahira ma jinkirciya wata zaruna lahira kun bar lahira din saboda kuka tana da nisa kuka barta wujuhun yawma idin wannan ranar tashin kiyama din nan yadda kuka ji da zafin nan to a wurin waɗansu ne ba a wurin kowa da kowa ba. Wujuhun wasu fiskoki yawma idin a wannan rana na nadiratun suna da kyakkyawan kyalkyali saboda suna kallon Allah kamar yadda in ka fuskanci madubi kake ganin fuskan da ta fuskanci madubi ta ɗauki wani salo irin na madubin aka fuskoki suna kallon Allah sai suka ɗauki wani yanayi mai kyau suka zama masu kyan gaske masu ƙayatarwa. wujuhun yawmin nadira ila rabbiha nazira saboda sun dubi Allah ne shi yasa fiskokin suka yi kyau da tsakanin manzo Allah yana zaune a farin wata ya ce yadda kuke ba ganin farin watan nan a lahira haka za ka ga ubangijinku ba tare da matsawa juna ba. A fiskoki na mummune za su ga Allah a lahira domin an je gidan dawwama ne wannan fiskokin masu dawwama ne za su ga Allah mai dawwama amma nan duniya ba su da iko su ga Allah don fiskokin ba masu dawwama ne domin din na temporary ne dama fiskokin nan da muke da zuwa duniya saboda la tudriku al-absar wa yudriku al-absar ila rabbiha nazira wujuhu yawma idhin
basira waɗansu fiskoki kuma a rannan basiratun masu ɓaci ne wato su zama suna sun yamutse sun ɓaci wuyu yamazin basira wasu fiskoki kuwa a rannan yau ma'izin a rannan basiratun suna masu harhaɗewa masu ɓaci saboda ɓacin ran da suke tare da shi wuyu yamazin basira ta zunnu an yi fara biya faƙira me yasa haka ta zunnu dama wannan fiskokin sun tabbata an yi arabiya faƙira za a aikata musu abin tsiya shi yasa suka ɗankware suka yi muni suka ɓaci don saboda suna zaton allah zai musu abu mai wuya wanda zai karye gadon baya وقيل الراق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق كلا إذا بلغت التراقي وقيل مرة وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق duk wannan tunani da ake yi a barci a rabu da shi sai ranar da kafiri wanda yake ƙin umarnin Allah yake ƙin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ciwon ajali ya kama shi har ya kai shi ga gargara idza balagati taraqi idan rai din ya zo gargara ya zo daidai wurin da ake hadiyar ruwa an yi kusan mutuwa kenan wakila marra wanda suke kewaye da shi na za mu samu wani likita ya zo ya duba mana shi ratin wato wani yin rukiya likita da ke ran a nima wani likita mana ya zo ya duba mana shi marra watafatin samu bisa a lokacin wazanna annahul firar shi marar lafiyar nan kan ya tabbata wannan lamari na yau na rabuwa ne da duniya ya tabbata haka shi ga marar lafiya waltafatin samu bisa domin kafa ta riga ta haɗiye da yar uwarta kafa wannan kafar ba karfi wannan kafar ba karfi sai suka haɗe wuri ɗaya tun ba haɗa su a cikin likabari ba tukuna wa tabbatar saku bisa ila rabbika yawmazil masaq yawmazil wannan rana kam in ta zo almasaq korawa ila rabbika ya tabbata zuwa ga ubangiji za a kora mutum kenan zuwa ga Allah koma ya son tafiya za a kora shi ya tafi wajen Allah فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يترقى فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى وذهب إلى أهله يتوقى wala saddaka wala salla abin da ya kai shi ga wannan wahala da take gabansa wala saddaka bai gaskata annabawa ba wanda ka zo da shi bai gaskata su ba wala salla bai yi sallan da Allah ya wajabtawa musulmi ba walakin amma kazzaba wata walla maimakon ya gaskata ƙaryatawa yayi maimakon ya yarda da maganar annabawa ya yi sallah juya baya yayi ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى آله يتمادى kawai sai ga ya koma gida wajen iyalansa yana takama wai shi ne wani abu ranar kan zai gane shi ba kowa ba ne
gare ka halaka ta tabbata gare ka sun ma'aure na ka fa'aure har yanzu da za mu ce halaka ta tabbata gare ka halaka ta tabbata gare ka sun ma'aure na ka fa'aure أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يكن نطفة من مني تمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يكن نطفة من مني تمنى ثم كان علقة فخلق فسوى وجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى بل هو قادر فأولي أو حلقة تثبت غريقة هل ينظر حلقة تثبت غريقة da wannan aya ta zauka wata rana manzo Allah yana fitowa daga masallaci sai kazam ga Abu Jahal a hanya annabi ya kama hannunsa ya girgiza shi aure la ka aure summa aure la ka aure summa aure la ka aure halaka ta tabbata gare ka sannan kuma halaka ta tabbata gare ka ca kana mini kurari ai duk garin nan an san wannan kwarin makkan nan ba wani namiji kamana balle za ka yi min kurari za ka tsorata ni sai ya bar shi kuwa yana makirkita a wurin ya yi ta makirkita a wurin a ya zubu linsanu wani shi kan kafiri yana zaton ayyutu raka su da abar shi ne dore yi abin da ya ga dama ba wanda zai ce masa yi kaza bar kaza ba shi da ubangiji ne shi ne ya halicci kansa shi ne ya kawo kansa shi yake arzikta kansa ba zai yi abin da ya ga dama ai akwai wanda ya kawo shi ya yi shi ya kawo shi yake tafiyar da al'amarinsa a ya zubu linsanu ya turka su da shi dan adam kafiri yana zaton ne wato an kawo shi duniya ne ya ta yawo yadda ya ga dama dore ba wani mai sa shi ba wani mai hana shi alamai ku duk wata min maniyin tumne wai shi kam dan adam ya manta ne shi kam kwanan ba ruwan maniyi ne a jikin namiji ubansa ba wannan ruwan maniyi ne uban nasa ya diga a cikin mahaifar uwarsa ba suka zama digon maniyi guda biyu suka haɗe haka har Allah ya mai da maniyi ya zama jini ya zama nama ya zama kashi aka damta wa kashin nama aka sake shiryo masa fitowa aka yi masa ido da kunne da baki aka shiryo fitowarsa aka fitar da shi ya zo duniya ana binsa da iskan shaka da ruwan sha da nono har ya zama mutum duk wannan har ya kai shekara 16 ko 17 Allah bai ce masa ya komi ba sai da ya kai 17 aka ce ka yi kaza ka bar kaza ka yi sallah ka bar kafirci arabe ku ruwa da min maniyin tumne su makana alaƙatan faƙada ga wasu bayan ya zama ruwan maniyi haɗaɗɗe da namiji da na mace ya mai da ruwa ya zama alaƙatan gudan jini faƙada ga fasa sai Allah ya mai da gudan jinin nan nama daga baya halicce ya daidaita yadda ya ga dama faƙada ga fasa wa jara minu zauje ne sai ya kai da wannan ruwan guda ɗaya na maniyin da shi ne Allah yake halittar ɗa namiji da ya ta mata kuma ruwan iri ɗaya ne ya da mini zauje ne zakara dutse wai alaisu zalika bi gadirin ala'in da note wanda ya ɗauki ruwan bani ya mai da shi ɗan adam ƙarfa mai ɗaukan kayan nauyi mai tura kayan nauyi mai aikata aikin ƙarfi da ruwan bani ko aka yi shi ba aka mai da shi wani lokaci a yi namiji da shi wani lokaci a yi mace da shi wanda ya wannan alaihi zalika qadirin ashe wanda ya wannan bayi da iko ala an yi wuyar mautai ya raya matattu bayan mutane sun mutu ya raya su wanda ya wannan aikin ba zai su bai da iko ya tada mutum bayan ya mutu lalle yana da iko suratul insani makkiyatun wa ihda wa thalathuna bismillahir rahmanir rahim هذا على
مثلي فجعلناه سميعا بصيرا. wannan sura ana kiranta suratul insani, ana kiranta suratul amshaji, ana kiranta sunaye iri-iri. tana farawa da haka. An saukar da ita manzon Allah yana makka a faɗin waɗansu masu ƙira'a, an saukar da ita a madina a faɗin waɗansu masu ƙira'a, kuma za ka ji ayoyin da suke shi yadda suke faɗa. tana farawa da haka, bismillahir rahmanir rahim, halatti al-insani hinu min ad-dari lam yakun shay'an mazkura. Shin dan adam kan bai sani ba? halatti al-insani hinu min ad-dari, lokacin zamani mai yawa ya wuce, zamanai mai yawa sun wuce, ba a yi shi ba balle a kawo shi balle a faɗi sunansa, babu shi a lokacin, ba yi shi ba. lam yakun shay'an mazkura, bai zama abu wanda za a ambaci sunansa ba a lokacin, babu shi halittar Allah. kowanne a cikin ilimin Allah yana nan tun ba a kawo shi ba, a yadda ake ganinsa da ya zo din nan, to haka yake a ilimin Allah. akwai shi gashi a ilimin Allah, amma a waje babu shi, to sai ce masa babu a lokacin da babu shi. muna buga wannan misali da mutum ne mai fili wanda yake so a gina masa, ya dauko ya zo wajen architect mai zane, ya ce ina da fili na tsawonsa kaza, faɗinsa kaza, ina so ne a zana mini abu kaza da abu kaza da abu kaza da abu kaza, abu da ke so a gina mini a wuri kenan. to shi kenan lokacin da ya faɗi filin, architect ɗin nan ya riga ya ajiye filin, yana ganinsa da faɗinsa da tsawonsa duka. da ya ce yana son a gina masa abu kaza da abu kaza, yana lissafawa, shi mai architect yana ji yana ganin kamar ya riga ya zana a takarda. to ya zana a takarda, to shi ne farkon wani na uku zai san wani abu za a yi, amma kamun nan kan daga mai filin sai architect ɗin da aka gayawa su suka san abin da za a yi. to daga ya zana a takarda, to wani na uku ya sani kenan nan da ya abu kaza ake so a gina. to in an zo an miƙa wa birkila sun so ma gini, to nan kuma wadansu za su zo su gani su ashe nan gini ake iri kaza ne. to haka shanin Allah yake a wurin halitta. a wurinsa shi akwai ne lokacin da babu din ma akwai ne, domin yana cikin iliminsa kadimi. sai ya ga lokacin da ya ga dama fitarwa, sai ya tabbatarwa kan yadda ya ga dama a lokacin da ya ga dama. hadariyar linsani hilun min ad-dahri, zamani mai yawa da ya wuce, lam yakun, bai zama shay'an wani abu mazkuran wanda ake ambatawa, don babu shi a lokacin. inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtali wa ja'alnahu sami'an basira. inna ubangiji ya ce mu ne khalaqna al-insana, mu muka halici dan adam. inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin, mu muka halici dan adam da ruwan maniyi wanda aka gauraya da wannan uwansa ruwan maniyi, ko kuma tare da anasir, domin ainihin namiji din yana da anasir guda hudu, wato zafi, wato wurin wuta kenan, da ruwa, da iska, da ƙasa. to wannan guda hudu su ne suke tare a cikin kowane ɗan adam, da su aka yi shi, da ƙasa, da ruwa, da iska, da wuta. to haka matar ma haka suke a wurinta. to in maniyinsa ya fito ya haɗu da maniyinta, to anasir guda hudu kenan, wuri biyu sun zo anasir guda hudu, sai a hada a gauraya su yadda Allah ya ga dama. waje Allah sai mu halicci mutum, mai da shi sami'an basiran, yana ji yana gani. abin da ya sa aka fara ambaton ji da gani, ba ambaci baki da hannaye da ƙafafuwa ba, domin shi ne babban abin da yake ba ɗan adam labari. shi kunne, da kunne ake jin labarin Allah da ikonsa.
ake jin labari wajen manzanni abin da ya waje ba a yi da abin da ya haramta kar a yi da kunne ake yi. Kulun zuru ma za fi sama, daga nan kuma sai a sa ido ya duba masa ayoyin Allah, tadrihim ayatina fil afaqi wa bi anfusihim, ka duba kudu da arewa gaban da yamma, ka duba sama da ƙasa, ka gane wanda ya yi waɗannan abubuwa shine Allah mai iko. To daga nan an faɗi ga kunne mai ja masa labari, ya ji labarin Allah da ya halicce shi, ya ji labarin ikonsa, ya ji labarin abin da ya ce a yi da abin da ya ce kar a yi, ya ji labarin waɗanda suka bi umarni abin da suka samu, ya ji labarin waɗanda suka ƙi umarni abin da ya same su, duk da kunne zai ji. To Allah ya riga ya sa masa hankali mai ɗaukar waɗannan abubuwa da ya tattara masa, sannan kuma nuna masa kudin zuru ma za fi samawa ta Allah ce kai ku dubi sama da ƙasa, menene ya sama da ƙasa, ku dubi kudu da arewa gabar da yamma, ku dubi dukkan jikinku ya ishe ku wa'azi. To a wajen na sabilan basira inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Naftalihi za mu jarrabe shi da muka kawo shi duniya mu ɗora masa takalifi, waje'alnahu muka sanya shi sami'an mai ji don ya ji labarin Allah, ya ji labarin Allah, basiran ya ga ayoyin Allah, waje'alnahu sami'an basira. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. da farko duka nuna masa hanyar fitowa duniya, ya fito da kansa in ba operation aka samu ba, ya fito da kansa ya ga duniya. To in ya ga duniyan kwa daga fitowarsa sai mu sa masa hanyoyi guda biyu a gabansa, wannan hanya ta dama zuwa aljanna, wannan ta hagu zuwa wuta, Allah ya kiyaye. A nuna masa kuma kowace hanya abinda zai kai ka zuwa ga aljanna, kaza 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 in ka yi shi, kaza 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 in ka bar shi, abinda zai kai ka wuta, Allah ya kiyaye, kaza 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 in ka yi shi, kaza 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 wannan farilla in ka bar shi zai kai ga wuta. A nuna masa, a yi masa wazi, a nuna masa, sai kuma a bar shi da hankalinsa. inna hadainahu sabila in ma shakiran, ko dai ya zama mai godiyan Allah musulmi kenan, ko in ma kaburan ko mai yawan butulcewa mai kafirci ya gujewa addinin Allah, sai yadda kuma ikon Allah ya gudanar a kansa. سلاسلا وأغلالا وسعيرا. idan ya zo duniya ya kuskure ya ɗauki hanyar hagun mummunan hanyar nan, to sunansa kafiri. inna mu atanna mun shirya wa lilkafirina kafirai salasilan, wato maruruwa, wa aghlalan da kukummai, wa sa'iran da wuta, wato dauki hannayensa a daure a wuyansa, hukumi kenan. wannan sasari kuma ana jansa da shi, wasu salasil yusabuna fil hamimi, ai ta jawwan sarada sassarin a cikin wuta da shi. mun shirya masa hukumai na daure wuya da sasari na daurewa ana ja, a hararan wasa iran da kuma shiga wuta mai huruwa a rubin layi. inna laurara ya shirabu na min kasin kana min zajuwa kafura. amma kuma ya yi sa'a ya bi hanyar mutanen kirki masu godiya din, shakiran din hanyar su ya bi. ina atan nari likewa salasin ma qararan wa sa'ira. inna labrara masu bin Allah, masu bautawa Allah, wanda suka gaskata annabawa, ya sharabu na min kasin, lokacin da wadancan ana shayar da su ruwan zafi, tafashashen ruwa, amma su waɗannan mutanen Allah su kama inda ya sharabu na min kasin, suna sha daga wani moda. in an ce kasu da larabci wato kofi kenan yana cike da giya,
in ba giya a ciki ba a ce masa kas sai a faɗa masa sunansa kana mizajuha kafura wato giyar da za a ba su a cikin wannan kofi mizajuha an dama wannan giyar da kafur wato wani abu mai kamshi ga fari ga kamshi ba irin giyar duniya ba ainihin ya sharabu biya ibadullahi tufajjiruna tabjira ainihin wani magudani ne da aka ce magudani na giya wanda aka dama ta da kafur din nan ainihin magudani ne ya shirabuna ainihin ya shirabu biya ibadullahi wani magudani ne na wannan ruwan giyan kafur din ya shirabu biya ibadullahi wanda bayan Allah managarta suke sha na wannan giya ne tufajjiruna tana jan ruwan giyan taujiran ja ta inda suke so inda duk suka yi in suka ce giyar ta bi su sai ta bi su haka ruwa haka nono haka zuma tufajjiruna tabjira يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا إن الأبرار دين متانين كيركي مسبين الله إن الأبرار دين يشربون من كاس كان مزاجها كافورا أين يشرب يا عباد الله يفجرون تفجيرا يوفون سنا شكا بالنذر باكتي إن كن يركوري سنا شكاوا يوفون بالنذر سنا شكا ركوري ويخافون سنا جنزور يوم وترانا كان شره wannan ranar sharrin wannan ranar mustadiran mai tada hankali ne wato ranar lahira kenan suna jin tsoron abinda za su gamu da shi a lahira sai suke kyawawan ayyuka a duniya su abrar mutanen kirki din to daga nan an so masifanta su kenan to daga wannan sifofi za ka ga surar ta koma a wannan wuri sai ta zama suran madina kenan ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما واسيرا wato ga cika alkawari na tsakaninsu da Allah da alkawari na tsakaninsu da bayin Allah suna cikawa wa yuqimuna ta'ama suna ciyar da abinci suwaye suke ciyarwa miskinan wa yatiman wa asira ala hubbihi tare da su ma suna bukatan abincin suna zonsa amma duk da haka sai su ciyar da shi miskini wato wanda bayi da komai shi ne miskini wa yatiman da wanda ubansa ya mutu ya bashi yana karami shi ne maraya wa yatiman wa asiran da kuma daurare wanda musulmi suka kamo shi a wurin yaƙi yana daure aka ba shi dama aka sake alamu bi miskinan wa yatiman wa asira wannan a wata kissa ‘ya'yan sayyidina Ali Hassan da Hussein suka yi rashin lafiya sai sahabbai suka je gaishe su da suka je gaishe su sai suka ce to mu gaya wa Allah ba ka ce mana mu ce in Allah ya warkar da yaran nan za mu yi kaza kowa ya faɗi abin da zai yi to sai suka ɗauki su azumin kwana uku Allah ka warkar mana da waɗannan yara in ka warkar da su za mu maka azumin kwana uku shi ne ba ka ce din to shi ganin sai suka tafi to lokacin kuma ana matsi a madina sai na ariye kokari a aikin kodogo ma ya samu abincin kwana uku ya haji a gida da lokacin a cika alkawarin nan ya yi sai ya dauki kashe daya aka dafa a gidan an dafa kenan rana za ta faɗi za a ci sai ga miskini ina ce wayo jama'an gidan manzo Allah ku taimake ni miskini ne kar yunwa ta kashe ni ya jama'an gidan manzo Allah ku taimake ni miskini ne
kar yunwa ta kashe ni. Sai suka ɗauki abincin gaba ɗaya suka miƙa wa wannan miskini tare da su suna son sa suma, sun yi azumi na wannan farko kenan. Washe gari sun yi azumi na biyu, sai lokacin buɗe baki sai wani maraya ya zo ƙofar gidansu yana ce, ya mutanen gidan manzon Allah ku taimaki maraya, yunwa za ta kashe ni, ku taimaki maraya, yunwa za ta kashe ni. Sai suka ɗauki abincin suka kai wa wannan maraya. Washe gari azumi na uku na ƙarshe kenan, sun yi azumi, rana za ta faɗi za su yi buɗe baki, an yi abinci na uku na ƙarshe, sai wani ɗaurarre daga cikin ɗaurarrun musulmi aka sake shi tare da yunwa, ce ga wani ɗauriya mutanen gidan manzo Allah ku taimaki ɗaurarre, yunwa za ta kashe ni, ku taimake ni. Sai aka ɗauki abinci aka kai masa. Shi kenan sai ya zo gidan babu abinci, ana jin yunwa. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما واسيرا انما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. انما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. abinda suke faɗa ko da lisanul hali ko da lisanul maqali kusa suna cewa kai da miskinin da marayan da asirin duka mun ba ku abincin nan ne saboda Allah. Da mu yi dubi ku jaza'an ba muna jiran ku saka mana bane, wada shi koran ko ku tsaya kuna mana godiya bane, a mun yi saboda Allah ne. Da mu yi dubi ku ba ma so daga gare ku jaza'an ko wani sakamako, wada shi koran ko ku gode mana. Sannan sai annabi ya gaya musu Allah ya saukar da ayoyi suna yabonku a cewa kuna jin yunwa amma duk da haka kun zaɓi rayuwar miskini akan rayuwarku, kuna jin yunwa kuna son abinci amma kun zaɓi rayuwar maraya akan rayuwarku, sannan kuna jin yunwa amma kun zaɓi rayuwar bareren nan sakakken nan akan rayuwarku. Allah yana yabonku yana cewa kuni al'abrar ina al'abrar da mai na'im wannan hujjar da ya wannan ya nuna ayoyin na madina ne. inna na kafu min rabbina yawman abusan kamdarira. Abin da ya sa muke yin abu duk saboda Allah, muna jin tsoron wata rana ne tana hannun ubangijinmu tana zuwa. Yawon wata rana ne abusan mai ɗankwari fuska, ɗan nan mai zafi, ita ce ranar tashin kiyama. Wato an kamanta ta daga mutum ne wanda ya ɗankwari fuska don bakin ciki. Abusan mai ɗankwari fuska, ɗan nan mai wuya, ita wannan rana. To muna jin tsoron wannan rana ne, saboda haka muke yin dukkan abinmu saboda Allah. ووقيهم الله شر ذلك اليوم ولقيهم نضرة وسرورا وجزيهم بما صبروا جنة وحريرا. النبي سيمس البشر yace fawaqihumullahu sharra zalika al-yawm, Allah ya kiyaye ku sharrin tashin kiyama. Wa laqahum, Allah zai sadar da ku nadratan kyakkyawan fiskoki wa sururan da farin ciki murna. Allah zai sada ku da farin ciki da murna. Wa laqihum nadratan wa sururan wa jazihum bima sabaru, saboda hakurin da suka yi na yunwa suka ba miskinai da fakirai da ɗaurarru, ko kuma kan kowace marhala da aka yi haƙuri shi ne mai biyan bukata a cikin kowane hali. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa da kana sabru rajulan da kana rajulan karima, amma haƙuri da mutum ne
kai da an ga mutum mai yawan kyauta duk abin da ya wuya ba a yi haƙuri ba ne kowane abu in an yi haƙuri ba zai wuya ba Allah zai kawo sauƙinsa wadda ke hular da ta wazura waje zai hun bi ma sabaru Allah ya saka musu saboda haƙurin da suka yi jannatan aljanna wa hariran da kayan adon lahira alhariri متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا za su dawoma a cikin wannan aljanna muttaki'ina suna masu kishin gida alal ara'iki akan gadaje na mulki ko gadaje na angwanci la yarawna biha shamsan a cikin aljanna ba za su ga rana ba balle su ji zafinta wala zamhariran ba za su ji ɗari a cikin aljanna ba kowane abu daidai yake yadda rai yake so da yadda jiki yake so ودانية عليهم ظلالها وذللت قلوبها تذليلا ودانية عليهم ظلالها كما inuwa kansu tana kusa da su suna cikin inuwa zillin mamdudin na bayan maskobin a cikin inuwa haɗaɗɗiya wato mutaki na biya da raki da harar bai shamsan wada zamhariyar wadaniya tana alayhim zilaluha wa zullilat qulubuha tadlilan da inuwar aljanna da abun ɗasa na aljanna ta ko'ina yana kusa da su in kana tsaye ne za ka ɗauki 'ya'yan itace in kana zaune ne ma za ka ciri 'ya'yan itace in kana kwancewa za ka ciri 'ya'yan itace ba sai ka hau wannan ka samun shi ba sai ka sunkuya ba daidai da hannunka ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قواريرا من فضة قدروها تقديرا ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قواريرا من فضة قدروها تقديرا ويطاف عليهم بآنية من فضة ولدان مخلدون سنا ياو أكن ين الجنة سنا ياو كمان مائكة أكنسو ويطاف عليهم بآنية دابن abin zuba ruwa ko abin zuba giya ko abin zuba zuma min fiddatin wato da shi ainihin abin zubawa din da azurfa aka yi shi amma kuma ƙarau ne amma kuma da ƙarfi irin na azurfa ya ne ta yi fiddatin wa akwamin da kof wurin zubawa kanar kawarira min fiddatin da kof din ma kawarira suna nan kaman kwalabe in fiddati su ma ne da azurfa din kawarira min fiddatin kaddaruwa taqdira sun daidaita kowane kofi daidai shan mutum ba za ka sha yana zuwa akan ka don yawansa ba kuma za ka sha ya ƙare tun bai ishe ka ba da ci da sha da ake aljanna duka babu yunwa aljanna balle ka ci don ka goshi babu yunwa ciwo ne ba ciwo aljanna babu kishirwa aljanna balle ka sha ruwa don kishirwa ka ta mutu kishirwa ciwo ne babu kishirwa aljanna kowane abu ana yin sa ne don marmari cin abincin marmari shan giya din shan nono duka don marmari ne akwabin kanar kawarira min fiddatin qaddaruha taqdira ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا har yanzu dai za a kawo musu wani abin sha kasan wani kofi na giya kana mizajuha zanjabila
wannan giyar an dama ta da zanjabiya wani abun kamshi ne a duniya akwai shi, amma duk abin da aka faɗa maka a lahira akwai shi a duniya to suna kadai suka hada, amma ba sa kama da komai. In mangoro ne ya hada suna da mangoron duniya, amma baya kama da mangoron duniya wajen zaki, wajen kyau, wajen menene. Haka in duk abin da ke ni inna inabi ne, inna kowane abu ne inda ya haɗu da sunan na duniya to sunan ne kawai ya haɗu, amma komai da komai daban ne na duniya daban da na lahira. wasu wani biya kasan kare za a jiha zan jabila ainihin biya tusamma salsabila. Akwai wani magudani na abin sha kuma ana kiran magudanin salsabila, wato mai sauƙin sha mai sauƙin haɗiyewa shi ne salsabila. ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا. bayan haka bayan wancan mai yawo yana ba mutane abin sha, akwai kuma waɗansu samari su kuma na ado ne aka yi su ma za su yi ta yawo, ko akwai abin da ake so su kawo ko menene kake so gashi nan za a kawo. wildanu yara ne mukhalladuna wanda haka za su dawwama, ba za su girma ba za su tsufa ba, saboda ido ɗan adam yana marmarin gani yaro ƙarami mai ado. saboda ga waɗansu yara ƙanana masu ado wanda za su dawwama, za mu dawwama da su a aljanna din. bildanu yara ne mukhalladuna wanda za a dawwama da su, ba za su girma ba za su tsufa ba. wani wani bildanu mukhalladuna idza ra'aytahum, waɗannan yara in ka gansu wai hasibtahum lulu'an mansura, sai kai tsammanin wani lulu ne aka watsa akan shimfiɗa saboda kyan jikinsu da kyan fiskokinsu. za ra'aita samma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. kai amma da za ka je aljanna ka abin da yake cikin aljanna, wai da ka ga ni'imomin da babu irinsu a gidajen attajirai, da ka ga mulkin da babu irinsa a wurin sarakunan duniya. za ra'aita samma, in ka ga can lahira aljanna, ra'aita na'iman, da ka ga ni'imomi wanda babu su a gidajen attajirai, mulkan da mulki kabiran mai girma. saboda haka ne ranar tashin kiyama a ce limanil mulkul yau lillahi wahidil qahhar. yau ko mulki nawa ne ai dama ba na kowa bane sai Allah shi kadai, sai dai waɗanda ya baiwa aro a duniya suka yi mulki. to ai sun riga sun mutu, ko wani basarake ran da ya mutu ba sarki bane, ba minista bane, ba shugaban kasa bane, ba gona bane, sunansa gawa. to haka za a binne shi har tashin kiyama. to duk waɗannan gawayen na sarakunan masu sarauta din su ne za su tashi ranar kiyama. in sun tashi ranar kiyama to ai ba su da mulki, an riga an tuɓe mulkin su doron da aka binne su a kabari. yau kuwa ne sarki, ina mai sarki mai iko? yau kuwa ne sarki? babu sarki sai Allah, dama balle yau. domin an rushe mulkin duniya, ba a naɗa mulkin lahira ba. mulkin lahira sai an shiga aljanna ake naɗa mulkin lahira. kowane ɗan aljanna mai mulki ne, mai dukiya ne. alihim siyabu sundusin خضر واستبرق وهلوا أساور من فضة وسقيهم ربهم شرابا طهورا. an gaya maka abincinsu da abin shansu da kayan marmarinsu da wanda ido zai gani,
yanzu kuma ya gaya maka irin adonsu da za su yi a lahira. Alihim siyabu sundusin tufafi irin na karan miski, shine abin da za su yi tufafi da shi. khudurun korra su rigunan karan miski din korra, wa istabrak da masu zanen fari da kore, wa hullu asawira min fiddatin, yatsunsu kuma an sa musu waɗansu ƙwandagwai wato na azurfa, wa hullu asawira min fiddatin, wa saqahum rabbuhum sharaban tahura, ubangijinsu ya shayar da su wani abin sha tsarkake wanda kai matuƙa cikin tsarki. Bayan wannan duka jin daɗi na shiga aljanna da ganin abubuwan ƙayatarwa da shan abu mai zaƙi da cin abu mai daɗi da kuma shan abu wanda yake mai daɗi da wannan ado da aka yi musu sai ya ce musu inna haza kana lakum jazaa, wannan abin da aka yi muku nan ya zama sakamakon imaninku da kuka yi da kyakkyawan aiki da kuka yi a duniya, shine sakamakon ku na shiga wannan aljanna. Wa kana sa'yukum mashkuran, ayyukanku da kuka yi a duniya Allah ya riga ya karba. Allah ya karbi sallarku, ya karbi sadakokinku, ya karbi azuminku, ya karbi hajjinku, ya karbi umranku, ya karbi taimakonku, ciyarwanku da kuke yi, ya karba ya gode muku, shi ya za kuka samu wannan aljanna. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا. يا رسول الله الله إلى مقال النبي شيك لينا إنا موني نحن نزلنا عليك القرآن مكا سوكر مكا سوكر دوانا القرآن سوكر القرآن دقلور محفوظ زوى بيت الإزة ana kiran anzalna inna anzalnahu ko anzala. in ko daga baitul izza ne zuwa duniya a ce nazzala ko nuzila, sassaukarwa kadan bayan kadan a cikin shekara 23 wannan ko gaba daya ka saukar da shi zuwa baitul izza din. inna muni na nazzalna muka sassaukar muka أننا نزلنا عليك القرآن مكذوكر مكذونا القرآن تنزيلا سسوكروا. اصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا. واصبر لحكم ربك كشك بدا yin hakuri ya Rasulullahi, kai hakuri da hukuncin ubangijinka. Idan wani abu na rashin jin daɗi ya faru gare ka saboda isar da aika, kai haƙuri yadda annabawan uwanka suka yi haƙuri, ko haka hukuncin ubangijinka ya gudanar. Wahala da annabi ya ta sha a makka na shekara 13 nan, Allah yana cike da ikonsa, annabi yana cike da darajojinsa, amma haka Allah ya ga dama a sha wahala ɗin, haka ya ga dama, hukuncinsa ne haka ya ga dama. wasbir li hukmi rabbika wala tudi karka biye wa asiman aw kafura, karka biye wani mutum mai yawan zunubi ko mai yawan kafirci. واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا. يا رسول الله riga ambaton ubangijinka safe da yamma. Wato wayannan lafuzza da wayannan ayoyi suna nuna Allah yana son a ajiye wani zikiri da safe a yi masa, da wani zikiri da yamma a yi masa, da kuma wani zikiri wanda ba yankewa. In ya ce wazkurullah kasiran la'allakum tuflihuna, ku ambaci Allah da yawa don ku samu babban rabo. Wannan zikiri ko da yaushe kenan. allazina yadhkuruna qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim.
kana zikiri a zaune, kana zikiri a tafe, kana zikiri a zaye, kana zikiri a kwance, haka Allah yake so. In ka yi haka ka zama mai hankali. In kuma wasu kudin marabbi ga bukuratan wa asiran ka ajiye wa kanka wani lazimin da za ka yi da safe da wanda za ka yi da yamma. Wato in an lura da waɗannan za a ga Allah yana son a yi lazimi, yana so a yi wazifa, yana so a yi zikirin juma'a ta rigar tijjaniya kenan. Amma tun da yake addini kayan kowa da kowa ne shi addini, tun daga annabawa da mala'iku da sahabbai da waliyai da muminai da hadda fasikai ma, to sai Allah yana ambaton a zo a yi zikirin mai yawa, a rike da zikirin lazimi da wazifa din, yana son haka. Amma bai ce dole ba, bai ce dole kamar yadda ake cewa inna salata kanat alal mu'minin kitabun mawqutan, sallah ta zama dole wajibi abun mai lokaci akan kowane baligi mai hankali. Haka kuma kutiba alaikumus siyam, an wajabta muku azumin watan ramadana. Haka kuma an fi gomin mara zagnaku ku ciyar da abin da muka ba ku, wato zakka kenan. Watin hajji wal umrata lillah, hajji kenan. To Allah ya sa waɗannan sun zama dole akan baligi mai hankali wanda yake da iko. Amma lazimi da wazifa da zikirin juma'a sai ji a'a, fa man sha'a attakhadha ila rabbi sabila. Mun kawo ne wanda ya ga dama ya dauki hanyar ta kai shi wajen Allah ubangijinsa. Hanyoyi a gaban ɗan adam guda uku ne. Wannan hanya Allah ce dole ka bi ta, karka yadda ka barta, ka bi ta dole. Ina za ta kai ka? Zuwa aljanna, wallahu yad'u ila daris salam. Ga hanya ta biyu Allah ce karka yadda ka shige ta, wattaqun nar allati uiddat lil kafirin. Kasu ku shiga hanya da za ta kai ku wuta, ba shi da wuta domin ku ba, don kafira aka ce karku yadda ku shiga hanyar wuta. Hanya ta uku kuma yace in ka ga dama ka bi. Ina za ta kai ka wajen Allah? To kai baka da hankali ne, ba za ka ga dama ba? Wanda za ka kai ga wajen aljanna ya ce dole ka bi ta don yana son ka zama dan aljanna. Wanda za ta kai ga wuta ce dole karka yarda ka shige ta, ba ta ka bai ta kafurai ne, bai yarda ba ka bi ta. Ga wanda za ta kai ga wajen sa kuma ce sai ka ga dama, wa man sha attakhadha ila rabbi sabila. To kai wawa ne, ba za ka ga dama ba zuwa ga Allah. Bakon da ya zo wajen mai gida ce a kai shi masauki, da bakon da ya zo wajen mai gida ce a ce masa ya iso, wanne ne aka fi girmamawa? Wanda aka ce ya iso. Tun an tura ka aljanna ai an kai ka masauki ne. Amma in Allah ya ce ka zo wajensa, ka zo wajen Allah ne, wujun yawon nazira ila rabbiya nazira. Kai kokari abinda zai ja ka samu yardan Allah, ka zama bawan Allah duka ka yi shi. Saboda haka muka wajabta wa kanmu wannan ɗariƙa ta tijjaniya, mu yi istighfari da safe 100, mu yi salati annabi da safe 100, mu yi la ilaha illallah da safe 100, istighfari 100, salati annabi 100, la ilaha illallah 100 shine lazimin safe. Wasu kudin marabbika bukuratan kenan, wa asilan da yamma ma mu yi haka. Mun wajabta wa kan mutum da Allah ya ce yana so, amma bai ce dole ba, mutum mun ce wa kanmu dole tun da za mu iya. Wani sha'ar ta kaza ila rabbi sabila. Haka kuma wazifa, haka kuma zikirin juma'a din, duk dai mutane sun mai da hankali. Idan za a gamu da wani mutum ya ce maka ɗariƙar tijjaniya ba ta da kyau, kar ka shiga ɓata ne, to ka dubi mutumin ka gani anya shi ko mutumin yana da kyau, za ka tare shi ne ba shi da kyau. Tun da ya ce istighfari ba kyau, salatin annabi ba kyau, la ilaha illallah ba kyau, hanyar bata ne, to ka dube shi da kyau, shi ne batacce, shi ne yake kan hanyar bata. Allah baya umurtan mutane da abu mai muni. Inna Allah la ya'muru bil fasha. Allah baya umurtan bayinsa su aikata aiki mai muni. Ya ce fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. In za ka yi karatu ka fara da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ce in za ka yi karatu faqra'u ma tayassara min al-qur'ani. Ka fara da
ikra bismi rabbika ka fara da bayan ka ce a'udhu billahi to ka kara da bismillahir rahmanir rahim ikra bismi rabbika. Daga nan kuma sai ya ce wastaghfirullah kai istighfari. Daga nan sai ya ce sallu alaihi wa sallimu tasliman kai wa annabi salati. Daga nan ya ce wazkurullah kaseeran ka ambaci Allah da yawa. Wannan duk umurnin Allah ne. Allah yana umurni da mummunan abu ne baya yi. Saboda haka a mai da hankali a bi hanyar bayin Allah ya yi da muttaqullaha wa kunu masu sadiqina. Allah yana kira mu kullum sai mu ji tsoron Allah mu haɗa kai da bayin Allah masu gaskiya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Addu'a za a yi, amma akwai yan sandan da aka dauke su aiki. Sun ce ranar Juma'a za a yi fasa aukinsu suna so a yi musu addu'a. To Allah biya bukatun ya biya bukatun muwa. Dukan mu Allah biya bukatun. Amin. Allah ji kan Allah ji kan iyayen iyayen da malamanmu da malamanmu. Allah saka mu da alheri. Allah ba mu alherin duniya da lahira. Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Allah ya zama maza da mata rayayyu da matattu. Albarka ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye mu kasar mu. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali a kasar mu. Albarka ne sallallahu alaihi wasallam. Amin. Fatiha da salatul Fatiha. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح والخاتم لما سبق ناصر والهادي إلى صراطك المستقيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. آمين. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. يا بكاتم وبكاتم وسلام على الدعاء. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. ubangiji yana umurtan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambace shi safe da yamma. Safiya tun fitowar alfajir shine safiya har rana ta faɗi, wannan wuni ya ƙare kenan zuwa 12 dare ya zama za a shiga maraice kenan. Daga 12 dare na maraice kuma zuwa safiya har yanzu, wato kenan dai annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama yana ambaton Allah kowane lokaci dare da rana. ya yi wadda na nuzkurullah zikiran kasiran kenan wasabbihu bukratan wa asilan. yana ambaton Allah ko da yaushe dare da rana, amma an ce safe da yamma kuma wani lokaci ne daban, lokacin da ake waɗansu azkarai wanda mu muke kiransu lazimin safe lazimin yamma. wazkurin rabbika bukratan wa asila. wa min al-layli fasjud lahu,
wasabbihu laylan tawila wa min al-layli idan ka ambaci Allah dare da rana safiya zuwa dare da maraice zuwa safiya kuma ka ambaci Allah a cikin dare mai tsawo wato shi tahajjudi wajibi ne a wurinsa nafilan dare sunna ne gare mu musulmi mabiya annabi sallallahu alaihi wasallama amma shi tahajjudi sallan dare wajibi ne gare shi don isansa alaihi salatu wassalam amma laili fajjul lahu a cikin dare kai masa sujada wato kai masa sallah wasabbihu kari kai masa tasbih lailan tawila dare mai tsawo إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراه يوما ثقيلا إن هؤلاء سنودنا يا رسول الله وإن مكتي كربودسو ولا تلي منه آسما وكفورا يحبون العاجلة أبدا سكيسو دنيا كوي سكيسو ويذرون سنا بري يوما ثقيلا وترانا مي نوي مي جرما sun jefar da ita bayan su ba sa tunata ita ce ranar lahira ba sa tuna lahira tare da rana ce mai ban tsoro mai girma mai sunaye da yawa ɗammatul kubra alhasatu al'ariyatu sunayen ta kenan don ban tsoro sun jefar da wannan rana a bayansu ba sa magananta sai dai maganar duniya kawai suke yubbun al'ajirata wa yazaruna wara'ahum yawman saqila نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا نحن الله وبنجينا ونحن نيني خلقناهم نهاليتشيسو وشددنا أسرهم نينا تدور جيجوين جكنسو نباسو قريب موتي ni na halice su ni na ba su lafiya na ba su karfi na ba su jijiyoyin da suka ɗaɗɗaure musu jikinsu ba za shi na in na ga dama baddan na sai in canja amsalahum waɗansu kamanninsu tabdilan canjawa wato wannan in ya tafi da ayar da take cewa in ya sha yusibukum ayyuhan nasu wa yati bi akharin wa kana Allahu ala zalika qadira idan mutane sun an ce su musulunta sun ki Allah ya ce in na ga dama sai in kwashe duk gaba da mai da su lahira in kawo waɗansu sababbi wanda za su bi annabi sallallahu alaihi wasallam in na ga dama to bai ga dama ba sai ya bar abin da yadda abin yake haka na nu khalaqnahum mu muka halice su wa shadanna asran mu muka daddaure jijiyoyin jikinsu wa zashi na in mun ga dama baddalna sai mu canja amsalahum misalansu wato karfin jikinsa mu janye jijiyoyin mutum ya zama sakwab wato ba zai motsa ba ma balle a ce masa yi sallah ko ya bar sallah ko ya yi lazimi ko ya wasiba jikin babu karfi an riga sun ce shi amsalan tabdilan misalin su sai mai da shi wani iri daban tabdilan musanyawa هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا إن هذه wannan sura ko waɗannan ayoyi tazkira wa'azi nake muku in ji Allah faman sha wanda ya ga dama ittakhadha sai ya riki sabilan hanya ila rabbihi zuwa ga Allah ubangijinsa jiya ne ko shekaran jiya mun ce hanyoyi a gaban ɗan adam guda uku ne akwai hanya Allah ce maza ya bi ta kar ya rabu da ita ina za ta kai shi aljanna wallahu ya tsoho ila daris salam akwai wata hanya kuma da ya ce mutum kar ya ko kusa da ita kar ku zo ko kusa da ita balle ku shiga ita ina za ta kai mutum wuta wata kunnarar lati uddalil kafirin hanya ta uku kuma in ka ga dama ka bi ta in ka ga dama ka barta ina za ta kai ka wajen Allah kai wawa ne
Allah yana son ka baya so ka shiga wuta, Allah yana son ka baya so ka rabu da aljanna, amma yana kiran ka ka zo gare shi amma ce sai ka ga dama. ba za ka ga dama ba, mai zai yana ganin dama. Kai lazimi, in kai sallar safi kai lazimi ka zauna wajen Allah, in kai sallar la'asar ka zauna wajen Allah kai lazimin la'asar, in kai sallar magariba ka zauna wajen Allah kai wazifa. Wannan kawai shine hanyar komawa ga Allah a gare ka. Kullum kana tare da Allah. In kai sallar safe ka zauna wajen Allah kai lazimi, in kai sallar la'asar ka zauna wajen Allah kai lazimi, in kai sallar magariba ka zauna wajen Allah kai wazifa. Shine komawa ga Allah kenan. To ka saba da zama wajen Allah, duk wani damuwa in ya same ka an ce koma wajen Allah, ka san inda za ka yi ka koma wajen Allah. Inna hazihi tazkira faman sha'a attakhadha, wanda ya ga dama ittakhadha, ya rigi sabilan wannan hanya ila rabbihi zuwa ga Allah ubangijinsa. تشاءون إلا إن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما. ba za ku samu ku yi tunanin wani abun da za ku yi ku ga dama ku yi shi ba sai Allah ya ga dama. Idan Allah ya nufe ka za ka ɗauki hanyar aljanna, abinda Allah ya nufa kenan, ba su yassiru lil yusri, sai ka ɗauki hanyar aljanna ka yi ta aiki har zuwa mutuwa har zuwa shiga aljanna. In kuma ya ga dama ya hana maka hanyar aljannan ka shiga hanyar wuta, duk da a cikin nufinsa ne ba umarninsa ba. iz amruhu yughayyiru al-irada, idan ma amra ta'atin ibada wa amruhu yughayyiru al-irada. Ubangiji umarninsa daban, a nufinsa daban. Idan nufinsa ya haɗu da umarninsa, yanzu nan komai zai faru. innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Idan ko bai yayi umarni amma bai nufa ba, abin ba zai yiwu ba. Gashi ya kira dukkan bayansa, yana kiran su zo su bauta wa Allah. Ya yi nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum. Ya kira su duk gaba ɗaya su zo su shiga aljanna, wallahi yadu ila daris salam. Amma waɗansu ba su yadda sun yi ibadar ba, wasu ba su yadda sun bi sun dauki hanyar aljanna ba. Amma dukkan su dai suna ganin kamar ganin daman su ne, amma ba ganin daman su bane, haka Allah ya yi. Ba abun da zai faru sai abun da Allah ya nufa. Suna cikin nufin Allah ne, masu hanyar dama din Allah ne ya sa su ya nufe su, masu hanyar hagun din Allah ne ya sa su, amma bai ba su umarni su yi haka ba. Ma ta sha'uri illa insha Allah. Inna Allah zani Allah kana aliman hakima. Allah shi masani ne, iliminsa ba shi da iyaka, hakiman mai hikima ne, hikimarsa ba ta da iyaka. Shi alkur'ani kullum yana magana akan bisadul mashi'a da bisadul hikima. Bisadul mashi'a abinda baya canjawa, bisadul hikima abinda yake na shari'a. In ka yi kaza za a yi maka kaza, in ka yi kaza za a yi maka kaza, in ka yi kaza za a mai da kai kaza. Wannan shari'a kenan. Amma mashi'a ita ba ta sabawa, yadda Allah ke nufin nan ba dama ka fita cikin nufin Allah. Inna Allah kana aliman hakima. يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما. Allah mai iko, mai guninta, mai ilimi, yudkhilu yana shigar da man yasha wanda ya ga dama fi rahmatihi a cikin rahamarsa, ya bashi musulunci, ya bashi hanyar annabi, ya bayanu rahmatin rabbani yace annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallama, ya shiga cikin tawagar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Yudkhilu man yasha fi rahmatihi wa zalimina, amma su kafirai a addalahum Allah ya shirya musu azaban, wata irin azaba alimai mai wani irin radadi. Wa nan lazna shi Allah tabaraka ta'ala haka yake, kowane abu shi yake yinsa.
da alherin da wanda ba alherin ba duk daga gare shi ne. Kullum min indillah, komi daga Allah yake, amma saboda ladabi na fadan Allah ba za mu ce sharri daga gare shi yake ba, sai mu ce sharri daga shaidan, saboda mu yi ladabi wa fadan Allah. Nan ma da yake yurkilu man yasha fi rahmatihi sai yace wa zalimina addalam, kafirai kuma an shirya musu azaba, wata irin azaba mai radadi, mai wani irin radadi. Suratul Mursalat makkiyatun wa hiya 50 ayah. Bismillahir rahmanir rahim. Wal mursalati 'urfa wal 'asifati 'asfa wal nashirati nashra فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا عذرا نذرا إنما توعدون لواقع. wannan sura annabi yana makka aka saukar da ita ce suratul mursalati, mai aya 50, tana farawa da haka: بسم الله الرحمن الرحيم والمرسلات عرفا والعاصفات عصفا والناشرات نشرا والفارقات فرقا والملقيات ذكرا عذرا أو نذرا إنما توعدون لواقع. wannan sifofi da aka ambata wanda ba faɗi masu sifofin ba, wasu masu fassara sun ɗauki guda uku sun ce mala'iku ake nufi, waɗansu sun ce a'a, waɗansu kuma sun ce a'a iskoki ake nufi, waɗansu kuma sun ce a'a waɗansu mala'iku ake nufi, waɗansu iska ake nufi, waɗansu kuma wahayi ake nufi. duk da haka dai walmursalati, Allah ya ce ya rantse da mala'ikun da yake aikowa, urfan masu jerantuwa kamar gashin wuyar doki kenan, urfan. fal'asifati, su mala'ikun waɗansu za su zo da iska mai bugu mai ƙarfi, fal'asifati asfan, mai ƙarfi mai bugawa. falmulkiyati zikiran, wannashirati nashiran, ina rantsuwa da mala'iku masu warwatsa ruwan hadiri ko iska mai watsa ruwan hadiri. falmulkiyati falfariqati farqan, masu raba tsakanin ƙarya da gaskiya, ayoyin Allah kenan, masu raba tsakanin ƙarya da gaskiya, da alheri da sharri. fal'asibati asfan falfariqati farqan falmulkiyati zikiran, da kuma mala'iku masu aiko da wahayi wa annabawa, masu aiko da wahayi wa annabawa. falmulkiyati zikiran uzuran aw nuzuran, wato idan an aiko da ayoyin nan sun zo, sai waɗansu su zama uzuri ga waɗansu, waɗansu kuma su zama gargaɗi ga waɗansu. wato uzuri dai idan da ba aiki manzanni wajen mutane ba, mai wani a lahira ce rabbana laula arsalta ilaina rasulan fanattabi ayatika. Allah baka faɗa mana wannan rana tana zuwa ba, me yasa da baka aiki manzanni sun zo sun gaya mana irin wannan rana ba, da sai mutanen data. to a yanke musu hanzari, uzuran kenan, awon uzuran, ko kuma a gargadi waɗanda aka gaya musu ba su yadda ba. jawabin wannan duka rantsuwa inna ma tuwadu da waƙai, alƙawarin da aka yi muku da ranar tashin kiyama, za a yi tashin kiyama, za a yi sakayya, wallahi zai afku, in lokacin sai yayi zai afku. وإذا النجوم طمست وإذا السماء فرجت وإذا الجبال نصبت وإذا الرسل أقتت لأي يوم أجلت ليوم الفصل وما أدراك ما يوم
وإذا النجوم طمست وإذا السماء فرجت وإذا الجبال نصفت وإذا الرسل أوقتت لأي يوم نجلت ليوم الفصل وما أدريك ما يوم الفصل ويل يومئذ للمكذبين alaman wannan rana na tashin kiyama da aka ce wallahi za ta afku din nan yaushe za ta afku Allah ce zan nujumu dumisat lokacin da aka shafe hasken taurari zan nujumu dumisat wai zan sama'u furijat lokacin da aka fufu da sama saboda saukan mala'iku wa nuzilal mala'ikatu tanzila wai zan nujumu dumisat wai zan jibalu nusifat lokacin da aka dandake kasa gustar da jibalu basar fagan haba a mumbasar lokacin da aka dandake duwatsu aka mai da su turbaya wai zan sama'u furijat wai zan jibalu nusifat wai zan rusul uqitat lokacin da aka gaya wa annaba lokacin tashin kiyama ya yi ku za ku shirya yadda za ku yi jawabi da ku da al'ummatanku wai zan rusul uqitat li ayi yawmin ujjilat zuwa ga wace rana ne aka sa lokacin da za a yi tashin kiyama ne liyawmil fasli an shirya wannan rana ne a abubuwan da aka ambata din nan da shafewan hasken taurari da dannakewan duwatsu wannan duk lokacin da za a yi tashin kiyama ran da za a raba tsakanin mutane da mutane masu haƙoƙi da junansu to a rannan ne lokacin ne da aka sa za a yi tashin kiyama idan nujumu tumisat idan sama'u furijat idan jibal nusbat idan rusul uqitat li ayyi yawmin nujjilat li yawmil fasli wa ma adraka ma yawmul fasli wai ka san ko abinda ake kiransa ranar fasli wato ranar raba tsakanin ƙarya da gaskiya ranar raba shari'a kowa a ba shi haƙƙinsa wa ma adraka ma yawmul fasli ko ka san wannan ranar saboda girmanta ne da ba da tsoro yasa aka maimaita wannan wailun yawma idhil lil mukazzibin ranan kam wailun azaba ta tabbata yawma idhin a wannan ranan lil mukazzibin masu ƙaryata a manzanni da abinda manzanni suka zo da su na tashin kiyama alam nuhlikil awwalin thumma nutbi'uhum الأولين ثم نتبعهم الآخرين كذلك نفعل بالمجرمين ويل يومئذ للمكذبين وبنجي يشي ألم نهلك الأولين يا كافرن مكة baku ji labarin mun halakar da kafiran da suka riga su ba al'awwalina kafiran annabi nuhu da kafiran annabi hudu da kafiran annabi salihu da kafiran annabi ludu da kafiran annabi ibrahim ba ku ji labarin mun halakar da su ba su ne al'awwalina sun munutbi mulakhirina sannan muka halakar da kafiran da suka biyo daga baya kafiran annabi musa kafiran annabi isa har zuwa wannan lokaci kuma ai lokacin ku yana zuwa za mu halakar da ku kazalika naf'alu bil mujrimin haka za mu yi da ku kuma miyagun makka da kuma sauran miyagun kowane gari duk kafirin da bai mutu ba yana jiran wannan rana da yake karyatawa idan mala'ikun mutuwa sun zo za a gaya masa kai ne kake karyata addinin annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallama to yau karyarka ta kare kazalika naf'alu bil mujrimin wailun yawma idhil lil mukazzibin wailun kalmar azaba ta tabbata yawma idhin a wannan rana yawmul fasli din nan lil mukazzibin ga masu ƙaryata manzanni masu ƙaryata tashin kiyama alam nakhluqukum min ma'in mahin waja'alnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lum faqaddarna fa ni'mal qadirun waylun yawma'idhin lilmukaththibin ألم نخلقكم من ماء مهين
وجعلناه في قرير مكين إلى قدر معلوم فقدرنا فنعم القادرون ويل يومئذ للمكذبين shin kam kuke tsayawa kuna jayayya da annabinmu kuke jayayya da shi wai kuna cewa yanzu mutum ya zama kashi ya zama ƙasa wai za a sake tashinsa kuke jayayya da annabinmu alam nakhluqukum shin ba mu ne muka halicce ku ba min ma'in mahinin da wani ruwa mai rauni shine ruwan maniyi waj'alnahu fi qararin makinin muka sa wannan ruwa a wani matabbaci mai ban mamaki idan an zuba wannan ruwan maniyi a cikin mahaifa ita matar in ta tashi za ta tafi ainihin bakin mahaifan yana duban ƙasa ne amma ruwan ba zai zubo ba an masa wurin ajiya yana zaune a wurin ajiyar nan don ta tashi ga bakin yana duban ƙasa amma ruwan ba zai zube ba waje an fi garerin muka sanya wannan ruwan a wurin zama garerin makinin wanda yake mai tabbataccen wurin zama ila ƙadarin ma'alumin mu ajiye shi har lokacin da muka ga dama ko wata 6 ko wata 7 ko wata 9 ko shekara 1 ko shekara 3 yadda muka ga dama dai faƙaddar muka daidaita wannan jinjirin ko jinjirniyan fanimar ƙadiruna ma da Allah wanda yake mai daidaita wannan halitta da ban mamaki ya ajiye ta a wani wuri gashi ga ƙofar da ya kamata ruwan ya zuba ba zai zuba ba ga ƙofar da ya kamata jinjirin ya faɗo ba zai faɗo ba hai ma da Allah mai wannan hikima mai wannan iko wailun ya ma'izin lil mukazzibin kalimar azaba ta tabbata yau ma'izin ranar tashin kiyama lil mukazzibina masu ƙaryata manzanni alam naj'al al-ardha kifata ahya'an wa amwata waj'alna fiha rawasiya shamikhat wa asqaynakum ma'an furata waylun yawma idhin lil mukazzibin ubangiji ce alam naj'al al-ardha kifata ba ni ne na halicci wannan ƙasa na mai da ita abin ruhuwanku ba in kuna cikin duniya kafas ce take rufe ku ko kuna cikin soraye ko kuna cikin ginin bani duk dai kuna cikin ƙasa ne in kuna raye in kun mutu kuma a tona ƙasar a binne ku a ciki a ya abu amwatan ƙasar dai take rufe da ku ko kuna da rai ko kun mutu jihar lafiya rawasiya muka sanya wa wannan ƙasa duwatsu wanda za su riƙe ta ba za su bari ta riƙa girgiza ba kamar yadda in mutu ya shiga jirgin ruwa yake girgiza da shi to an sa duwatsu sun hana wannan ƙasar motsi an tami da biku don kar ƙasa ta yi motsi da mu aka sanya duwatsu suka daddanne ta shamikatin ga duwatsu kuna ganin su manya-manya masu tsawo wasu ɗaina kuma an furata ni ne na zubo muku ruwa wanda yake mai daɗi sha ga ruwan zartsi yana tare da shi amma ba zai hana shi daɗi ba marjal baharaini yaltaɗaya ni bai na hawa barzakun layin riyani ga ruwan daɗi ga ruwan gishiri ruwan daɗi shine ruwan rayuwa ruwan gishiri kuma shine ruwan jin daɗi idan ba gishiri mutane ba za su ji daɗin abincinsu ba aka yi wannan ruwan don a ji daɗi in ba samu ruwan sha ba kuma ba za su rayu ba sai aka yi wannan ruwan ba zai ɓata wannan ba wannan ba zai ɓata wannan ba don ikon Allah mai iko
alamin irda kifata ahya'an wa amwata wa ja'alna fi rawasi shamikhat wa asqaynakum ma'an furata na sanya muku ruwan daɗi wanda kuke sha wailun yawma idhil lil mukazzibin. Wato wannan kalma ta azaba ta tabbata wa kafir yawma idhin a wannan rana yawmul fasl din nan ranar tashi kiyama. اندلقوا إلى ما كنتم به تكذبون اندلقوا إلى ذل ذي ثلاث شعب لا ذليل ولا يغني من اللهب إنها ترمي بشر كالقصر كأنه جمالات صفر ويل يومئذ للمكذبين. to ga tashin kiyamar nan ta faru da kuke cewa ƙarya ne, ga ta nan ta faru, sai ku tashi ku je wurin hisabi. indaliqu ila ma kuntum bihi tukazzibuna, ku tashi ku je ku gano wurin da kuke karyatawa. tashin kiyaman gashi yayi, ku je wurin da za a hisabi abinda kuke karyatawa gashi nan a fili. in daligu ila zillin zi salasi shab, ku je wani wuri, wata inuwa mai reshe guda uku, amma duka inuwar ba ta hana muku jin zafi, ba inuwa ce mai zafi ba. in daligu ila zillin zi salasi shab la zalilin wala yughni min al-lahab, wannan inuwar ba za ta sa muku inuwan jin daɗi ba. wala yughni min al-lahabi, wannan inuwar ba za ta shiga tsakaninku da harshen wuta ba. innaha tarmi bi sharrin kal qasr, a lokacin ta yi fushi ita jahannama, tana yin tartsatsin ko ba ƙanana ba, kowane tartsatsi ka ganshi kaman katon gini, ka ganshi kaman raƙumi, abin da take jefarwa din na tartsatsin kaman katon gini, kaman raƙumi. in daligu ila zillin zi sashab la zalilin wala munab innaha tarmi bi shararin kal qasri ka annahu jimalatun sufur, kaman ma raƙuma ne dai fatsi ga sunan ita abin take jefarwa na tartsatsin. wailun yawma idhil lil mukazzibin, wailun kalmar azaba ta tabbata yawma idhin a wannan rana lil mukazzibina, ya tabbata ga masu karyatawa, masu karyata annabawa, masu karyata malamai. duk qur'ani ba za ka samu an ce wailun yawma idhil lil musaddiqina ba. azaba ta tabbata ga masu gaskatawa, a masu karyatawa dai. in kace musulunci karya ne, to kai karya kuma za a tashe ka ga karyar kafili ranar tashin kiyama a wannan rana. idan wata magana ce ta sahabbai ka karyata ko ta waliye ka karyata, to in ka tashin kiyama za a gani a fili kai ne kai karya, abinda malamai ko sahabbai suka faɗa ko waliye suka faɗa ba karya ba ne, gashi nan a fili. wailun yawma idhil lil mukazzibina, wato azaba ta tabbata yawma idhin ranar tashin kiyama lil mukazzibina ga masu karyata sha'anin Allah na addini da alqur'ani da hadisan manzon Allah da faɗakarwar malamai da suka fitar da ilimi tsakanin ƙur'ani da hadisi. هذا يوم لا ينطقون ولا يؤذن لهم فيعتذرون ويل يومئذ للمكذبين. هذا يوم لا ينطقون, wannan rana ce ba wanda ya isa yi magana, ba wanda ya isa yi magana. wala yuzanu lahum wa ya'tazirun, kuma ba wanda za a ce an baka izini faɗi hanzarinka, babu wanda za a bashi izini ya faɗi hanzarinsa, sai dai lokaci yayi
la yatakallamuna illa man azina lahu ar-rahman wa qala sawaban. In lokacin izinin maganan yayi sai a bada izini, ba wanda za a bashi izini sai wanda Allah ya masa izini, kuma in zai faɗi magana zai faɗi gaskiya. La yamlikuna shafa'ata illa man ittakaza inda ar-rahmani ahadan. Ba wanda za a ce ta sai wanda ya faɗi gaskiya, ya faɗi la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. fa ya'ti wailu yawma dhil mukazzibin. hada ya mulfazli هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين فإن كان لكم كيد فكيدون ويل يومئذ للمكذبين. هذا يوم الفصل. wannan ranar da muke magana din nan ita ce ranar rabewa tsakanin mutumin kirki da mutumin banza, tsakanin musulmi da kafiri, tsakanin salihi da batacce. za a raba gaskiya da ƙarya. haza yawmul fasl, ranar sakamako kenan, ranar rabewa. jama'anakum mun tara ku walawwalina, da ku na ƙarshe da na farko duk mun tara ku wuri daya. ba can bayan mun ce alam nuhliki lawwalin summa nutbihum al-akhirin kazalika naf'alu bil mujrimin. to da lawwalina na farko da waɗanda suka biyo bayan su da ko waɗanne ma gaba ɗaya yau ga ku nan mun tara ku a fili guda ɗaya. mutan farko tun zamanin annabi adam da mutanen ƙarshe kusan lokacin tashin duniya aka haife su duk dai ga su an tara su a fili ɗaya. haza yawmul fasli, wannan shine ranar sakamako. jama'a kun mun tara ku walawwalina da ku da mutan farko mun tara ku. fa in kana lakum kaidun fakiduni, ko kuna da wata dabara da za ku yi kuna da dabara da za ku yi wane mutum, ba wani wanda yake da wata dabara. wailun yawma idhil lil mukazzibin, azaba ta tabbata ga masu ƙaryata annabawa. innal muttaqina fi dhilalin wa 'uyun wa fawakiha mimma yashtahun kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun. إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون إنا كذلك نجزي المحسنين ويل يومئذ للمكذبين. wannan ban tsoro da wannan wahala da aka ambata duka gaba da banda fa almuttaqina, innal muttaqina su kan masu tsoron Allah wannan duk bai shafe su ba su da wata wahala ba. la khawfun alaihim wa la hum yahzanun, babu tsoro game da su, ba kuma abun bakin cikin da zai same su masu tsoron Allah. innal muttaqina fi zilalin wa uyun, su kan suna cikin inuwa, suna cikin jin daɗi da magudanar ruwa da na nono da na zuma da na giya magudana, suna cikin jin daɗinsu. wa fawakiha da abubuwan marmari iri-iri min ma yashtahuna, abubuwan da suke marmari. wa fawakiha ma yashtahun kulu washrabu haniyan bima kuntum ta'malun. sai Allah ce musu ku ci ku sha duk abin da kuke so, ku ci ku sha. da abincin aljanna ba ana cin sare don yunwa ba, don ba yunwa aljanna. abin shan aljanna ana shan sa ne ba don kishirwa, don ba kishirwa aljanna, duk dai don marmari yake. kulu wa sharabu hani'an, ku ci ku sha abubuwa na jin daɗi mai wucewa a makogoro da sauƙi da jin daɗi. bima kuntum ta'maluna, ko kuma hani'an mu ne muku murna da shigowa wannan aljanna. bima kuntum ta'maluna, sakamakon kyakkyawan aiki da kuka yi na gaskata annabawa na, da gaskata malamai na, da gaskata addini na, ko karyata ba. haniya ba kuntum ta'maluna inna kadhalika najzil muhsinina,
to haka muke saka wa wanda suke kyauta wa Allah. Dama Allah ya ce wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, ku kyauta, Allah yana son masu kyauta. To kun kyauta tsakaninku da Allah ya zama ka annaka tarahu, an ta'budallaha ka annaka tarahu. Kun kyauta tsakaninku da mutane, wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani. Kun kyauta a cikin zamanku na duniya tsakaninku da Allah da tsakaninku da bayin Allah. Shi yasa aka muku wannan sakamako. wailun yawma idhin lil mukazzibin. wailun kalmar azaba ta tabbata yawma idhin a wannan rana, yawmul fasl din nan, lil mukazzibina ga wanda suka karyata tashin kiyama, suka karyata annabawa. tamatta'u qalilan innakum mujrimun. Kulu kuma kafirai da kuka zama mukazzibina, masu ƙaryata tashin kiyama, masu ƙaryata annabawa, don jin daɗin duniya. Kulu ku ci abinci, wa tamatta'u ku dan ji daɗi qalilan dan kanan a cikin rayuwarku, iyakan daɗin ku kenan a cikin rayuwarku. Kulu wa tamatta'u qalilan innakum kudai mujrimuna, miyagu ne, ba ku gaskata Allah ba, ba su gaskata annabawa ba, ba ku gaskata addini ba. Shi yasa duk abin da ya same ku jazaa'un faqan, daidai da laifin da kuka yi ne. Kulu wa tamatta'u qalilan, ku ci ku sha qalilan dan lokaci dan kankani na rayuwarku. Innakum mujrimuna, ku miyagun mutane ne, saboda haka aka yi muku wannan irin sakamako. Kulu wa tamatta'u qalilan innakum mujrimun. Wailun yawma idhin lil mukazzibin. Kalmar azaba ta tabbata yawma idhin a wannan rana lil mukazzibina ga masu ƙaryata annabawa, masu ƙaryata tashin kiyama. Dama idan mutum ya zo duniya, in ka je duniya kana yawo kaga kofar gida ana washa-washa, ga motoci waɗansu a tsaye, waɗansu ba da baya, waɗansu ana lodi, waɗansu ana kaza-kaza. Ka nemi mai gidan, idan ya fito ka ce kai ne mai gidan na, kai ne waɗanda abuwa ce alhamdulillah ni ne, ya sunanka suka rubuta. In ka rubuta ka tafi kai shekara 75 ka dawo. In ka dawo bayan shekara 75 ba za ka ga washa-washa din nan ba. In ka gani ma to sai ka tambayi mai gidan wane ne mai gidan, ya fito daga shi sai doguwar jamfa da yar hula yana so sa kunne. Kai ne mai gidan? Ba wani ne mai gidan? Mace, oh baba kake nufi, ayya tsohon labari, ayya daɗe da rasuwa, ko kuma yanzu ayya na wani waje. Iyakan rayuwar kenan shekara 75, iyakan jin daɗin shekara 75. Kamun ka kai shekara, daga shekara 15 ne za ka so ma jin daɗi. To in kai 75, in ka haɗa 15 da 75 sai ya zama ba sauran jin daɗi kuma. Duniya ta ƙare tsakanin 15 zuwa 75. Iyakanta kenan, duk abin da za ka ji na jin daɗi da komai dai iyakan wannan shekarun ne. Sun maka asarar jin daɗi na har abada. Saboda haka mutane mai da hankali, a ji tsoron Allah, a ji abin da zai faru. Wannan abubuwan da muke karantawa ba wai